Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Ba dan sallama ibada ba sai in ce ba zan yi ta ba. Me yake faru? Yanzu da gaskiya an kai Abdul Amdas ƙara kotu? Kwarai kuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Musa mai sana'a da sa hannunka a ciki ko yaya? Kai ne. Ni Najeriya ko kwana biyu ban yi da zuwa ba. Amma sarki da haɗin bakin ka aka kai ƙarar shi ko? Yara kuka haka? Yanzu shikenan faɗin gaskiya ya zama aibu? Wai me ka ɗauki kanka ne? Bawan Allah kuma yana goyon bayan Amdas. Allah sarki. Da sa hannunki a cikin ko? Ni ban ma san ta inda zan bullo da shi ba wallahi. Amdas ba gaba ɗayan Kannywood ya ce masu alfasha ba. Kwarai kuwa. Ko kana da yakinin gaba ɗayan Kannywood mutanen kirki ne? Na rantse da Allah ba zan yarda da wannan ba. Mu zama mutanen kirki a koda yaushe. Wannan gaskiya ne. Allah ka tsare Amdas daga sharrin makiya. Amin. Duk wanda yake so ya ga bayan mu ka sa mu fi ƙarfinsa. Amin. Wannan bawan Allah sunansa Aminu S. Bono. Allah ya yi masa rasuwa. Kaddara ce sai ta. Ubangiji Allah ya je kansa da rahama. Ubangiji Allah ka sa baya daga cikin wayanda Amdas ya faɗi gaskiya akan su. Yan uwa mu gyara rayuwarmu. Wannan gaskiya ne. Mu zama cikin shiri a koda yaushe. Mutuwa rigar kowa. Wannan gaskiya ne. Allah ka sa mu zama wayanda ko bayan mutuwa mu za a mana kyakkyawan zato. Amin. A dinga yaya da ayyukanmu na alkhairi a ko'ina. Allah ya sa mu dace. Amin. Ta rana sai an zo an wayi gari a rayuwa a duk girman ƙasan nan wadda ya san kama ya mutu. Idan ka yi abin kirki sai dai abin kirkin ka ya wanzu, idan ka yi mummunan abu sai dai mummunan abin ka ya wanzu, amma ba wadda ya isa ya ɗaga hannu ya ce shi ya san ka. Kasuwar za ta watse.